To yanzu zan yi bayani na akan mata amare da ake kai su gidan mazajensu. Kaga dai amarya na farko in ƙaramar yarinya ka auro bata iya yin kwanciya ba, bata iya yin komai ba. Dole tunda kai ka san meye rayuwar, ka san ya rayuwar take, dole sai ka ringa nuna mata kana nusar da ita. Kar ka wai haike mata ka ce wai ai kai da ƙarfi za ka yi mata, ba zai yiwu. Wai sai a kawo maka amarya ka san bata iya kwanciya ba, bata iya waye ba, sai ka haike mata kai mata ta ƙarfi. A'a malam dakata, wane irin ta ƙarfi? Za ka ci ta sai ka ce sai kai mata ta ƙarfi? Ai bai zama lallai ka mata ta ƙarfi ba. Saboda za ka sadu da ita, ka lallaɓa ta a hankali sai ka ringa yi har gurin gunsun sai ya buɗe. Tun yarinya ce ƙarama za ka iya nuna mata irin style ɗin kwanciya idan kai ka iya. Idan kai ma ko baka iya. Abin da nake so da mu mata, ina so idan kina tare da mijinki, ki ringa shafar jikinsa, kina mai shagwaɓa, kina baby I love you sweetie. Kuma idan yana jin ki, kar ki tsaya ki shiru ki dinkin a'a baby irin kina mishi kuka, kina mai shagwaɓa, kina lallasar jikin shi, kina tattanɗar jikin shi. Allah isa dai ma mijin naki mai tsafta ne wanda zaki ringa lallasar jikin nasa. Da akwai mutumin da zaki lashe jikin shi ma ki ji gishiri da magi. Idan yana cin ki ba shiru zaki yi ba, ana ɗan shashsheƙa. Wanda wannan shashsheƙar shi kanshi yana kawo mai wani jin daɗi, sha'awar shi tana ƙara bunƙasa, tana ƙara ƙaruwa. I love you baby sweetie, ina son ka, kana da daɗi, kana da garɗi, kana da waye. Haka za ki ji ana faffaɗa. Baby ina son ka, baby ba zan rabu da kai ba, baby yanzu na fara son ka. Sai ki ji wani yana ce miki baby na ba ki kaza, baby. Wani bai niyya yi miki kyauta ba sai ya miki saboda me? Kin iya. Mu mata mu ringa ganewa, mu ringa gane mijinmu abin da yake so da samarinmu abin da suke so, abin da suka fi so a rayuwa mu ringa yi musu. Mu ringa kyautata musu. Mun yi aure, mu ringa bin mazajenmu, muna gyara kwanciyoyinmu, muna bubbuɗe musu inda za su ringa shiga suna fita. Muna kyautata musu suna jin daɗi. Yanda ko an ce su je su nemi mata a wajen mu ba za su iya nema ba. Dalili kuwa saboda muna kyautata mazajen. Kuma mune musu abin da ransu yake so ko ba gaskiya ba. Kar ku yarda da wasu ku ringa koyi da wasu ko maƙotanku ba sa kyautata mazajensu ko kuma ba sa kyautata wa 'yan matansu. Cool baby mu ci gaba da kyautata mazajenmu za mu fi jin daɗin rayuwa. Mata ina kira ga ku, akasari ku, dama su mazan ba su da wani problem. Problem ɗinsu ƙalilan ne su ma ba a rasawa. Amma mu ringa da kyautata wa mazajenmu shawarce. Kada ka ringa biye wa maƙota, a ringa komai ka ringa.